talakawa sun faɗi Dan baiwa zai mana ayyuka sosai. Buhari ma ya faɗi Dan baiwa zai mana ayyuka sosai. sai Wura ya faɗi Dan baiwa zai mana ayyuka sosai. Bukar Abba ma ya faɗi Dan baiwa zai mana ayyuka sosai. Alhaji Dala ya faɗi Dan baiwa zai mana ayyuka sosai. Ibrahim Kamsila ya Dan faɗi baiwa zai mana ayyuka sosai. kuma ni ma na faɗi Dan baiwa zai mana ayyuka sosai. kuma ni ma na faɗi Zaɓin talakawa mai malabuni ne dan baiwa. A jihar Yobe kai ne zaɓin talakawa. saurari wannan wakar daga bakin Talatin Salisu daga kanan dabo domin neman karin bayani sai ku tuntube mu akan lambar waya kamar haka 0705454274 ko kuma 0706540509 laifin zai mun ji ku. Zabin talakawa mai malabuni ne dan baiwa a jihar Yobe kai ne zabin talakawa. Zaɓin talakawa mai malabuni ne dan baiwa. A jihar Yobe kai ne zaɓin talakawa. Wani kiɗan sabon gwamnanmu ga sabon gwamnanmu mai malabuni ne zabinmu a jihar Yobe wayansu ko sai dai kalla ni dai mun samu mai malashi ne zamu kalla ga janar Buhari shi ma sai da ya kalla. Zaɓin talakawa mai malabuni ne dan baiwa. A jihar Yobe kai ne zaɓin talakawa. Ya ce da kai ka zo ka zanto gwamnanmu mai malabuni ya ce a gaida kai baba kayo ayyuka a ƙasa wayansu ko sai barna ga wasu sun yau barna mu kuma mun zo jara abc ce babba Zaɓin talakawa mai malabuni ne dan baiwa. A jihar Yobe kai ne zaɓin talakawa. talakawa sun faɗi Dan baiwa zai mana ayyuka sai sosai. Buhari ma ya faɗi Dan baiwa zai mana ayyuka sosai. sai Wura ya faɗi Dan baiwa zai mana ayyuka sosai. Bukar Abba ma ya faɗi Dan baiwa zai mana ayyuka sosai. Alhaji Dala ya faɗi Dan baiwa zai mana ayyuka sosai. Ibrahim Kamsila ya Dan faɗi baiwa zai mana ayyuka sosai. kuma ni ma na faɗi Dan baiwa zai mana ayyuka sosai. kuma ni ma na faɗi. Zaɓin talakawa mai malabuni ne dan baiwa. A jihar Yobe kai ne zaɓin talakawa. Dukkan talakawa sun ce a Yobe sai kai ne gwamna kai ne zabin talakawa jagoran talakawa gashi nan jan zaki wajen aiki mai mara kuɗi aiki jarumi ne wajen aiki ba wasa. Zaɓin talakawa mai malabuni ne dan baiwa. A jihar Yobe kai ne zaɓin talakawa. Daɗin duniya mai malabuni ne dan baiwa. A jihar Yobe kai ne zaɓin talakawa. Daɗin duniya hajiya Asabe yar baiwa. Kin ga wurta tunda mai malai miki fata. Daɗin duniya hajiya Asabe yar baiwa kin ga wurta tun da mai mana miki fata hajiyan kwarai za ta yi mayin kyauta ba ta wasa hajiya akwai ta da kirki Abubakar Sadiq daga hajiya da mai kirki akwai shi da kyawawan hali. Daɗin duniya hajiya Asabe yar baiwa. Kin ga wurta tunda mai malai miki fata. Allah ya ji gan Hajja Bintu yar baiwa matar kirki akwai tara kyan hali hajiya an same ta ce ta gidan girma wani na ilimi hajiya akwai kyauta. Daɗin duniya hajiya
ba